ku danna subscribe sannan ku danna mana alaman kararrawa ta yanda za ku dinga sabon sababbin bidiyoyin mu da sauran mun daura abubuwan mamaki da ya kamata ce ku sani idan aka samu wani ganye amma ba ganye ba me za ki kira shi kenan ina nufin wani kwaro da ake mishi lakabi da giant malaysian leaf insect wanda baka bambance shi tsakanin shi da ganye saboda shi ya kasance yana rayuwarsa ne ma tamkar ganyen bishiya irin nasu kwaikwayon da sajewa ana kiran shi protective resemblance saboda yana amfani da kamannin shi na ganye saboda kar abubuwan da za su zama hadari ga rayuwar shi su gane shi balantana su cinye shi wannan giant malaysian leaf insect yana daya daga cikin dabbobin da suke da kamanceceniya na dabbobi da kuma na tsirrai irin su igulena shi dai karan kanshi ganye ne kuma yana cin ganye kuma yana rayuwa ne akan ganye suna da wani irin kafafu wanda suke amfani da shi wani rigi inda suke gam saboda su saje da ganyen bishiya moti ko kuma tafiya ya daga cikin babban kuskure da wannan kwaron zai a rayuwar shi ko da lokacin sake kwayayen su yayi da wuya kaga sun yi motsi shi ma koyin haka zai gangaro ya fado kasa kuma shi karan kanshi koyin yana kama ne da irin bishiya sannan ba za ka bambance tsakanin kashin su da koyin su ba wannan dai shine koyin wannan kuma shine kashin idan koyin suka samu su kinkishe kansu da ikon Allah su ma suna fitowa ne kamar karamin ganyen bishiya da yake tasowa suna fita ne karan kasa sannan da hankali su koma kore baki bakin jikin su yana kodewa ne sak irin na ganyen bishiya sannan daga zaran ya fara tasowa yana da babban tafiya da ya kamata yi na zuwa kan bishiya yaje zona kamar ganye ba tare da an gane shi ba saboda haka ne yasa dole ya tafiya kamar yanda ganyen bishiya yake idan iska yana hura shi wannan dai wani rawa ne dai wannan dai wani rawa ne da yake yi saboda kar a gane shi ba ganye bane a tsakanin lokacin da yake jariri da lokacin da zai zama babba yana canja fata ne kusan kala bakwai wanda a wancan lokacin babu abin da yake saura mishi sai exoskeleton wato kasin shi da suke waje eh to a haka dai yana tunani kaman ba za a gane cewa shi ba ganye bane amma sai dai madabbobi ɗan uwan shi amma mu mutane tintini muka gane a takaice ma kallon shi kawai muke yi bayan ya samu yayi nasaran zuwa kan bishiya ya makale kaman ganye da wuya ya iya canja wani bishiyan har ƙarshen rayuwarsa kar ku manta ku yi subscribe ku yi like sannan ku share ga masu tambayoyi mu haɗu da ku a comment dialogue